لقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين يوم شجرنا تقوم شاء هدوك شاوك رمضان يكون الله شاء هدوك رمضان هدوك شاوك يا سلام الله أكبر shahudu ga watan Ramadan shekara 442 bayan hijiran manzo daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma cikin baka wato kenan 15 ga watan Bature watan April to zamu tashi ne akan aya ta nawa arama 202 wato magana kan sallar tsoro ya za a yi sallah ta tsoro shine Allah mai girma da dauka yayi mana bayani yanda za a yi irin ita wannan sallah sai dai kamar kamar da muka saba bari mu ji tambayoyin da muke da su tuko karanto mana tambayoyi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh la kara wa rayuwa barka wa iyyakum wa iyyakum bai ke cewa Allah ya albarkace shi da haihuwan ‘ya’ya maza da mata masu yawa. Yake cewa malam ina roƙon a tunatar da ni haƙoƙinsu a kaina musamman ma ‘ya’ya matan. To, tun da filin tambaya ne sai mu ce to tambaya yaya zan yi da haƙoƙinsu don ya zama to samfurin tambaya kenan. Ita dai haihuwa ni'ima ce, babba. A ƙashin gaskiya cikin dalilan da ni na hararo wajen guda 35 da ke kawo mutuwar aure na hango daga ciki akwai rashin haihuwa a gun wasu kwarai na hararo wasu dalilai na yawan mace-macen aure cikinsu akwai rashin haihuwa don wasu ba sa iya jurewa wasu kuma suna da sauri yaya aka yi haka ba a haihuwa shi kuma Allah shi ke ba da haihuwa lokacin da yake so to ba kan wannan muke magana ba kawai dai nuna mana da haihuwa gishirin aure ne in babu shi da damuwa in babu ita da damuwa to shi ya ce Allah ya mai baiwa ‘ya’ya maza da mata da yawa ya zai tarbiyyarsu duk wanda aka ba shi haihuwa malam musamman ‘ya’ya mata to dole ya ƙara haƙuri da juriya ya kuma zage damtse wajen addu’a saboda tarbiyyar ba ta wasa ba ce musamman da ‘ya mace tana da matsayi na musamman na daban to ni a fahimta ta tarbiyyar da za ka yi mai ‘ya’yanka ka fara ɗora su akan tauhidi sai dai kafin haka ma an ce ana mai ‘ya’ya tarbiyya ma tun kafin a haife su wani ce ah kamar ya ya ce i ka za'o musu uwa ta kirki karka je ka auro musu uwa yar zara kamar da suke fada wadda take yar duniya fadararra wani mutum ya kawo karan ɗansa gun sayyidina Umar ya ce ya sarki mumine ga ɗana baya min ɗa'a Umar zai hukunci ya ce ina da magana ya ce bismillah yaro yace sarkin musulmi ina so in sani mu ma ‘ya’ya muna da haƙƙi akan iyayen mu ce ai ka yi magana muhimmi a ƙwarai kuwa ko zan san su yace i farko uba ya zaɓa ma ɗan shi uwa ta gari yace to ga babana nan bai za mu uwa ta gari ba ya ambaci wata uwa ce ga yanda take yace to ka gani na farko kenan yace na biyu ya zaɓa masa suna na gari ya faɗi sunan da uban ya sa mai ba sunan da kirki bane na uku ya ce masa tarbiyyar gashi nan littafin Allah bai karantar da ni ba Umar sai kalli mutumin ya ce to ashe kai ka zalunce shi kuma ka zo kana kuka baya ma da'a ina nufin
daga cikin hanyar yi ma yara tarbiya ka zaba uwa ta gari nagartacciya saliha taqiya haka kuma in za ku aurar da ƴaƴan ku mata ku tabbatar da nagartan mazaje wannan kenan na biyu shine kafin ma a haife su ake mutu tarbiya kaga nan ai in ka auro mata ta gari ai kafin a haife yaron ne ai wajen kai mace ɗakin miji abin yadda sunna ta ce amma in aka aji sunna aka shiga al'ada da bukukuwa na duniya to sai Allah ya janye barku da dabaranku tarbiya kuma ta sha wahala na uku wajen shigan ka ɗaki an ce kai wa matar ka sallah wannan fa a daren farko kafin a haifi yaro ki ka ɗora hannunka a goshin matarka ka karanta addu'a اللهم إني أسألك من خيرها وخير ما جبلتها علي وأعوذ بك من شرها حظ وقرش سننكو إن شرقكو الدعاء إذن الله سأك سامر أبو جونا بيو توكي الدعاء ربي حب لي من الصالحين تنكا فين يزو تنكا فين يزو وجنكو إن شاء أنشك بسم الله اللهم جنبنا الشيطان ودن سأمر دقتنا الله كنيسا تدمو قبرين شيطان أولا جماء دزامي kuma dan da muka samu ka raba shi da shirin yace in aka kaddara samun da Allah zai kare shi daga shafar aljini kaga immunization na gaskiya kenan tun riga kafi na dahir to sai kaga yawanci muna aje wannan mu dauko bukukuwa roka chap chap wasu harfuna fine na banza suke sawai a wannan lokacin ko mai amfanin sa sunnar a dauko ma madara a ba amarya a daren farko wasu na ganin kamar wai ci baya ne Allahu akbar to da zarar mutum ya aje shirin Allah ya kama wani shiri suka ce shiri ba na Allah ba shiririta sannan in aka samu ciki Ibn al-Qayyim na cewa a ci gaba da ba mace zuma ko da dai zuma ya danganta ga yanayin jiki wani kila baya son zakin da sauransu misali to ai kuruciya ce a lokacin ba akai lokaci ce ko akwai damuwa misali yana da amfani kwarai da sannan in aka haihu ka sanya ma ɗanka suna na gari sannan ka yanka masa rago biyu in ɗa namiji ne bayan sati biyu inda hali in ba hali ɗaya ya yi mace kuma rago ɗaya to kaga daga nan ne tun kafin ya zo duniya har an fara mashirin shi wato foundation in ji Bahaushe ya ce foundation to daga nan sai me sai ka fara gaya mai kalmar shahada da hudu baki da kalma tun yara suna gwalantuwa ku koya musu faɗin la ilaha illallah astaghfirullah muhammadur rasulullah da sauransu misali sai su taso da shi an gane ko sannan ku nisanci ɗaukan yaya kuna ba nani a yi musu horo wasu suna haka sai a ɗauko ainihin yaro a bar ma wata mace mai reno a kudu ma da na sani wani lokaci sai a ɗauko ma kafira haka wannan cin amanan yaro ba daidai ba ne to wannan a takaice hanyoyin tarbiyya kenan sannan ka sashi a makaranta ta islamiyya ya fara sanin qur'ani ya yi ido a littafin Allah da sunna dan kada ya girma ce ubana bai koyar da ni qur'ani ba ya yi kuka da kai na yan makarantar boko ne ka tabbatar da nagartar makarantar ta hanyar aqidar su da malaman kar ku ce ai an yi turunci an yi lissafi ku je ku mika ma yahudawa yayinku ko dai yahudawan asali ko yahudawa ƴan wakilci hausa suke irin namu amma ba su wakiltan kuma kai ka san abin da ke faru kenan da yawa wani ce da ni wallahi akwai makaranta da yawa a Abuja makarantu a Abuja zan ba ku misali yake ce sai akai yara da safi har zuwa yamma kuma wallahi ba su bari ayi sallah makarantun arna ne ko musulmi ne a wurin kika yayan su malam saboda menene wannan dalilin kai duk turancinka baka isa ka gina maka su kai ayansu ba ba za su yi haka ba mu ke da wannan matsala ina nufin hanyar tarbiyya ke an gane sannan kuma daga ƙarshe ka dinga mai ayanka addu'a ka saka musu fuska ka yi wasa da su kai musu ma sukuta malan doki in ta kama idan suna yara da wuri in ka dawo gida wa iyakum ka tambaya sun ci abinci a wani hali suke ciki ka ringa shiga ɗakin su ku ringa tashi kuna sallah tare qiyamul layl ku zauna ku yi karatu kuna satun qur'ani ka ce kai ɗauko qur'ani bari in karanta ka duba in ne kuskure ka gyara to hanyar tarbiyya ce ka nuna musu ga dangi
akai ziyara kauye kaza gari kaza akai zai danginmu ne misali ka hana musu ko hana musu kiran iyayen su mata da sunan su dan mun taso a wannan kasa sai ka iske uwa ana kiran sunanta zankalkal amma shi uban ba a kiran sunan shi sai asaya ina zaka Halima ce ta aike ni uwa sa fake amma shi uban ba zai ce Dauda ne aike ni ba zai sha duka yaya akai kai kai da sunanka ba a fada ita nata ake fada ka in dai sai sunan girmamawa ne to uwa ta tinta girmama ta ko kuwa waɗannan kaɗan kenan ka koya musu kana'a da rashin tsoro ka koya musu wato ainihin neman na kai kuma ku nisanci a haifi yara ku dinga turo ma duniya su yi muku tarbiyya da suna an zo neman karatun Qur'ani suna barace-barace suna watangarar akan titi akwai nau'i na cin amana yaya a nan wurin wannan a taƙaice kenan domin ba lokacin dogor magana ba ne sannan kuma a taƙaice ka je ka samu sura mai lamba 31 tun daga aya ta 13 zuwa aya ta 19 akwai wasiya guda 10 na annabi Luqman za su amfane kware da gaske tambaya ta gaba assalamu alaikum assalam wa rahmatullah amin wa iyyakum cewa mai ya tace ce ina fatida sai yi wannan gida gida sura ta dan na tsara sa sai ce wato ta ce ta yi da ta aka tsara ta rewa ta kula da ka sai da ta tsara wato ya salam wannan gida gida cikin abin da za a gada kun dai ji bayanin ya gina mata gida mahaifiyar shi da zimma za ta tare ci kafin ta tare sai ta rasu to yanzu wannan gidan yana cikin abin da ƴaƴanta za su gada ko ba kayan gado bane nasu to abin tambaya anan yanzu gidan ya tabbata nata ne ko ba nata bane ina zan tambaye ku me fahimtar ku nata ne nata ne yawa ina zuwa saboda kafin ka tabbatar da cancantar gado ko rashin shi sai ka tabbatar da mallaka saboda baka gadan abinda wanda za a gada bai mallake shi ba daga cikin rukunin gado akwai mallaka motar da ba mallakar ka ba ta aro ce ƴaƴanka ba za su gada ba idan ka mutu to yanzu matsalar mu anan shine shin wannan gidan na uwar ne ko ba nata bane wani ke cewa sai an tambaye shi da wace niyya gina wace niyya ga magana a fili gina min gida ya gina mata kai tsaye ba kai sunkuye ba wannan gidan nata ne koda ba ta yi hauzi ba menene hauzi abu ya nuna a hannu ɗanta ne gina min ya ce mama zan gina miki saboda da yake gina wannan tunanin shi gidan wane ne inda za a ce wani ba sai ce ai na mama ne ko na mahaifiyata ne abinda zai faɗa kenan saboda haka da wannan aiki da wannan azamar sai mu ce gida na mahaifiya ne marigayiya Allah jikanta ya jikanmu gaba ɗaya to in mun tabbatar da mallaka to sai mu ciro zuwa ga matsala ta gaba to za a gada ƙwarai kuwa za a gada so za su ci gado ƴaƴanta maciya gado kar mu ce ƴaƴa kawai in tana da miji yana da kaso cikin gadon wannan gidan ku san da za ku yi miji ya sami ainihin rabi na dukiyar in ba yaya a yana maka gwari-gwari ne idan ku da yaya tashi daga rabi ko ba miji ba ne miji su sami nawa rubu'i to matun daga yaya fa to kaga sun tire daga nan a taƙaice kwarai tambayar ita ce kayan gado ne wannan gidan da fata an gane ko saboda haka sai a je a raba gadon yadda shari'a ta ce Allah ya sa mu dace yi mana ƙarshe wanda yake mai kyau akwai wata tambayar to faddal iqra a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim
وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِنْهُمْ مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ فَإِذَا سَجَدُوا فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى لَمْ يُصَلُّوا فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ وَأَسْلِحَتَهُمْ وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِنْ كَانَ بِكُمْ أَذًى مِّن مَّطَرٍ أَوْ كُنتُم مَّرْضَىٰ أَن تَضَعُوا أَسْلِحَتَكُمْ وَخُذُوا حِذْرَكُمْ إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا آية تدري دبيو ديدي أشكي مغنى سورة تهودو سورة النساء تنى ينكوكو قال لي آيو نصنع مغانا كان جهادي يقو قرمي في تاياكي دي سورة سورة تو إنكا في تجهادي إنبا أكي بابا تاوى مثالي أفجنداغا sallah za ta riske ku ai to sallah nan in ta zo makiyanku kafirai ai suna kallon ku ku shagala da sallah su yi muku kop daya to sai Allah ya bada mafita a cikin wannan aya jalla jalaluhu yace wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salat ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam in kana cikin jama'ar ka sahabbai a wajen yaki sannan kuma ka tsayi da sallah zaka ja su sallah to akasa jama'an gida biyu akasa ta gida biyu faltaqum ta'ifatum minhum ma'aka wata jama'a ta tsaya ta yi sallah tare da kai waliyakhudhu aslihatahum su rike ainihin makamin su asliha sune makamai silah makami guda daya dai wa sai ka ce me asliha su rike makamansu fa idha sajadu idan wannan jama'ar da ke tare da kai idan suka yi sujuda falyakunu min waraikum su masu gadi su tsaya a bayanku kun fahimta kuwa misali idan suka je inda za a yi sallah sallah ce mahudunciya la'asar azhar lisha to kuma fagen yaki ne kuma za su yi kasaro to ka share ka a biyu kenan sai an so sai ya kabbara kuna ji na jama'a farko ta bi shi su yi raka'a wadancan kuma da makamai suna gadi kar su yi sallah idan manzon Allah ya raka'a da alaihi salatu wassalam to sai kasance a zaune su miƙe su kammala raka'a su daya sun samu nawa shi ya samu nawa yawwa in suka sallame sai su je su karɓi wancan su karɓi su a wajen ba da kariya shine jama'a da basu su zo su sallah tare da kai za su samu raka na wasu ma annabi zai sallame su kammala kun gane gwari-gwari kuwa to ka ganin ana sallah ana ba da kariya wannan shi ke nuna maka cewa kai ka dogara ga Allah haka dogaro ga Allah baya kore ɗaukan mataki ba wai alamar imani bane ka ce ai kai ba ruwanka ai ni ba ma na shan magani in zan mutu na san zan mutu ba komai a'a misali fa na akwai masu nan da'awar ani ba zan ɗau matakin kare kai ba ka ɗau mataki daidai iyawa
saura ka barwa Allah tunda mafi jin tsoron Allah sama da kowa shine manzon Allah mafi girman tawakkali shine gwarazan sahabbai da suka fi kowa tawakkali sai da aka koya musu ga yanda za ku yi sallah din wannan ita ake cewa salatul khauf har ma an ce ya halatta a sallar tsoro kuna sallah kana ruku ka ce wani mai da hankali ga wani kafiri nan Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam ka mai da hankali gashi nan arna ne kusa da kai rabbana lakal hamd na fata kun gane ko saboda haka suriki makaman su idan suka yi sujuda su masu su kasance a bayan ku walta ta ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'ak wadanda ba sallah su zo su sallah tare da kai wal yakhudhu hidrahum amma su yi kaffa-kaffa su riƙe kuma makamansu su waɗancan da suka je gadi kuma kenan mai dalili sai ce wadda allazina kafaru law taghfulun wallahi kafare wadda sun yi guri law ina ma da za ku rafkana gabar makamanku ku aje su a ƙasa an gane wato da sun samu wannan dama wa amti atikum da kayanku fayamiluna alaikum mailatan wahida sai su yi kanku yu kwaf daya su gama da ashe makami na da ranan shi na da matsayin shi ko makami muhimmin abu ne wannan masu ta'addanci da waye da sauransu ko kidnapping da me suke mutane terrorism da sauransu ta kama da makami ma kaba daya cikin mutum wani zai iya ainihin kama goma ya murshe shi amma menene ta'addancin rike makami shi samzan suke cewa duk wanda ya dauki makami akan mu to ba namu bane laysa minna man hamal alaina silah aw kama qala duk wanda ya dauki makami akan mu to ainihin ba namu bane a tsari na tafiyar da gwamnati ‘yan ƙasa ba za su riƙe makami ba a tsari dokar zamantakewa ta nuna hukuma ita ke da ɗawainiyar kare jama’a ta lamince wannan a bisa ka’idar to sai aka waye gari abin ya lalace jama’a ba su ɗauki makamin ba wasu kuma miyagu sun ɗauka suna halaka su to kaga zai buɗe ƙofar ainihin chaos abin da ke cewa fauda lalacewa saboda shi mulki kwantaragi ne contract ne tsara dukiya tsara rai tsara mutunci tsara addini ngaka ce ko a dau mataki sai samu matsala a rayuwa America da take ke takama da wayewa suna daukan makami kalyan da yawan kashe-kashe ke yawa a America ta'addanci da raƙumanci da agwagwanci da ke faruwa a can misali to shikenan hukuma nauyinku ne ku ƙara sanin wannan Allah ya ƙara muku muwafaqa da tawfiqi tsararai da jinin mutane masu ta'addancin nan ba su gagara ba barin su aka yi suka gagara ɗin saboda manufa mara kyau ina fata an gane ko to saboda haka shi a gida ko sanda ya kamata ka rike yayi ka rike ko kara ko a gida ko da dabba mai cutarwa ta zo baka tashi kawai ta bakin mata hannu rabbana ba abu ne muhimmi Allah ya ce kafirai za su yi buri ku ga falaga barin makamanku da kayanku fayamiluna alaikum mailatan wahida su yi muku wato ainihin kwaf daya tashi daya su gama da ku wala junaha alaikum in kana bikum adham min matarin aw kuntum marda an tada'u aslihatakum babu lifi akanku idan kuna da ainihin takura a dalilin wa shine adhan ana Allah ya kira cuta ba cuta irin ta jiki ba takura an yi ruwa ga ruwa cabe-cabe ba ku da inda za ku sa ƙafo to tilas ta sa ku ka aje makamin aw kuntum marda ku kuma ba ku da lafiya an tada'u aslihatakum ku kwantar da makaman naku na wani lokaci amma kuma fa sai Allah ya ce wa khudhu hidrakum ku yi kaffa-kaffa a lokacin da ka aje makami da ka ji wani shuku-shuku maza ya kan makamin ka rike khudhu hidrakum an gane ai ko fagen da gane soja ba ya sa da makamin shi
da ya ji motsi da bai gane ba sai runtumi bindiga ya zo na cikin shiri na ko ta kwana ko ko katta kwana dai an gane ko inna Allah lalle shi Allah a'adda lil kafirin azaban muhina ya tattali azaba irin taulakantarwa ga kafire fa idha qadaytum as-salat فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا Allahu akbar fa idha qadaytumus salata to shikenan in kun riga kun kammala sallah kalmar qada takan zo a ma'ana daiwa qur'ani ban samu na bincike muku wannan ba yau amma mun yi a tafsirin baya qada takan zo a matsayin mutuwa falamma qadayna alayhi almaut mutuwa qada takan zo an kammala shani qada takan zo na hukunci wa qada rabbuka qada takan zo an kare kamar nan idan kuka kare sallah fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum ku ci gaba da ambaton Allah a tsaye wa qu'udan ko a zaune wa ala junubin ko da a kafadun ku kenan ana ambaton Allah a kowane irin yanayi ko da kana tsaye ko a zaune ko da a rigingine ko da ma a kwance shi harshen mumini ba a so yanke gabarin ambaton Allah kullu harshenka la yazalu raghaban bi dhikrillah kada ya kasance danye wajen ambaton Allah kullun ka dinga fadin la ilaha illa Allah hasbunallah wa ni'mal wakeel la hawla wala quwwata illa billah ala Allah rabbi tawakkalt wa ilayhi unib yani harshenka ya jike da ambaton Allah kullun sai Allah ya lamunce maka lokacin mutuwa ba za ka kasa furta kalmar shahada insha Allah ta'ala amma ya zaman to baki sai ashar ci abinda bai kamata ba to ana jin tsoro shi fa aiki adoration kammala rayuwa ne malami suka ce wanda ya saba da abu a raye to fa da shi zai mutu wanda ya saba da tikarawa yana casa to sai mutu yana rawan kuma wanda ya saba da kalmar shahada haka zai gani to Allah ya kama da kikkiawan karshe in kuka kammala sallar ku ambaci Allah qiyaman asai wa qu'udan a zaune wa ala junubikum fa idha tma'anantum in kuka samu natsuwa duk da haka dai fa aqimu salat ku tsaya da sallah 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 saboda inna salata kanat kitab maquta sallah ta tabbata akan mu'minai wato doka ce rubutacciya mauquta wanda aka sanya mata lokaci shine kitab ko sallah sanan muke a rana wazai bane ayar da ta kunshi salloli biyar na tambaya wazai bane wata aya a qur'ani ita kadai ta kunshi salloli guda biyar aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana mashhuda wannan ita kadai ta kunshi salloli guda biyar aqimis salata ka tsaya da sallah liduluki shamsi lokacin da rana ta karkata zuwa ga faduwa kaga ta kunshi azhar da al'asr ko kuwa ila ghasaqil layli hazuwa tsakiyar dare magariba da lisha sun shigo ciki wa qur'anal fajri hudur al fajri sallan me kenan sallah biyar ta kunshi su inna qur'anal fajri kana mashhuda me yasa aka kira sallar asuba Qur'an al-Fajr suka ce saboda yawan karatun da ake yi a bayyane Qur'an al-Fajr mu lokacin da mala'iku ke zariya ne su ce ubangiji mun bar su sun farka da gafaci suna bautanka zamu koma suna bautarka yanzu kai a lokacin a ce da kai mun bar shi yana barci hasara ta kai hasara har sahabbai sun ce muna gane alamar mutum munafiki daga sallah biyu lisha ko sallar asubahi baya zuwa jami'in asubahi daga nan muke gane munafincin mutum haka sallar lisha ba a yi cikin jama'a da shi saboda lokacin wato kasala ne an gaji a lokacin dan uwa sallah kar a yi sakaci da ita
ba ki da dalili ya ke ƴar uwa matar aure ai mai gida zai dawo daga office jinkir da sallah musamman a wannan watan Ramadan ai ina shirin yin abincin bude baki ne ai ba sai ni sallan ba ai Allah ya gani da magariba na hada sa la karki haka la yi sallah akan lokaci kada mutum ya zama tarikus sala ai wallahi a office I am too busy na you're too busy sallah ita ce business number 1 ɗinka misali in dai da hankali ko ka iske mutum wai a'a ai shikenan an samu mukami to kuma ba zai sallah cikin jama'a ba lokacin da wasu suke ni mukamin za ka gansu a masallaci ana sallah da su da an zama wani abu sai a jami'an tsaro kaida security an ce labai karka shigo cikin jama'a in ka zo mutuwa su kare ka gabarin mutuwa kuma duk ba ƙarya bace ko sai a samu dan wani cubicle wani dan yanki nan zai ma Allah sallah da sallah sayyidina Umar lokacin da aka sa masa wuka zai mutu Umar lokacin da wannan kafir ya kashe shi wallahi jini na diban Umar yana tangala sai suka ce ya sarki musulmi as-salatu salace na'am ku taimake ni in daddagira in yi sallah sai ce amma wallahi la hazza fil islam liman adaa as-salah wallahi babu rabo kwata-kwata ga mutum a musulunci ga wanda ya tozata sallah ku rike ni in sanyi sallah masu ga an kai mutum asibiti an sa masa television yana jin BBC yana jin kaza-kaza yana kwance shi kiki baya sallah ai ka san ba shi da lafiya ne na'am to ai rashin sallah shine rashin lafiyar kuma Allah kuwa shine actual rashin lafiyar ko Allah ku yi masa alwalaman kwanaki mun ba da shawara muka ce asibitoci mu kamar nan AKTH wannan asibiti mai albarka aje a akwatin talabijin da mutane ke kwance a nemo wani malami ya nuna yadda ake sallah a aikace kowa ya gani sai wani ce to ai ka san asibiti ne na gwamnatin tarayya akwai kirista na ce wani wani irin zance na shirme ne wannan a gidan namu a garin namu nan za a ce ai kirista suna da haƙƙi to in aka zo zaɓen CMD ka ce ainihin a su ma suna da haƙƙi mana a zo sai takara dan sai ka ce ba daman ku bane muke da yanci wajen mukami ka san ba su da dama wajen bauta Allah su da dama wannan mummuna abu ne bai kamata mu ringa haka duk asibitoci ya kamata a samu irin wannan na'am likita ba nauyin shi bane kun kawo patient ne aikin sai ba ku magani amma abu ne muhimmi ya taimaka shi ma wajen haɓaka addininsu aƙalla ku yi sallah kuwa me laifi sannan yara a koya musu sallah kamar yadda aka sani in suka kai shekara nawa a ɗan sassa masu da bulala sama-sama in suka kai 10 ba su yi muhimmin lamari ne kuma iyaye su koya musu sallah nan a aikace sai ka sha mamaki da yawa kaga mutum babba wallahi bai iya ruku'u ba cikin kowa zai kamanta mana yadda ake ruku'u a nan yanzu mu gani za ka yi to fito nan taso wannan yaron masha Allah zo yi mana ruku'u mu gani ustazo ya yi bayan ya miƙe yanayin bayan ne ko to mun gode ustazo wa zai miƙe bayan ya zamanto ko an ɗora ƙwarya ba za ta tuntsara ba wa zai ba practical tashke mu dole ku koya ma yara yadda ake ruku'u shi ma na shi da ɗan kamar amma wani lokaci za ka yi zanayin halittar mutane ne akwai halitta akwai wanda in yi wallahi sai ka ce masha Allah bayan flat an gane ko? To da haka dai abinda nake cewa mu san wannan muhimmin lamari ne
inna salata kanat al-kitab maquta, ta kasance akan mu'mini doka ce ita sallah rubutacciya, kar ai sakaci da ita. Allah ka ba mu ikon tsaye da sallah. Farkon abin da za a fara hisabi ran kiyama ita ce me? Sallah. An gane? Yawa. Amma hadisin da ke cewa as-salatu imaduddin, wannan mutum bai inganta ba hadisin. Bai inganta ba. As-salatu imaduddin, man aqama qamaddin, sallah ita ce jigon addini wanda ya tsare. Na'am, hadisin na yawo amma bai inganta ba hadisin. Is weak. Amma hadisin da ke cewa hisabi za a fara da sallah ne, wannan hadisin ya tabbata. Har ke cewa Allah zai ce a dubi sallan mutum in duk sun tabbata magana, ya huta ya haye. Idan sallar farza ta samu tasgaro, sai Allah ya ce to ku duba a nafila akwai. To ka gani ko? A dubi nafilfilin shi, a ganganta ya haye, to kai baka nafila. Baka salloli da ake kira sunanin rawatib, biyu kafin azar ko hudu, biyu bayan azar, biyu kafin la'asar, bayan la'asar a babu nafila ko? Nafila kafin magariba, hadisin Aisha. Da a taƙaice, Ibnul Qayyim yana cewa annabi na salla raka'a 40 a rana. 40? 17 na farilla. Sallar safiya raka'a 2, azahar 4, 6, la'asar 4, 6, 4, 10, magariba 3, 10, 3, 13. Mece ce kuma? Lisha 4, 17. Wannan tabbas ne a zaune suke na farilla. To sai kaɗa da kuma ƙiyamul layl raka'a 11, kaɗa da kuma wanda yake yi sunan rawatib wajen 10, ya tada dai ya ganganta ya samu raka'a 40. Yace wanda ke wannan a kullun ya ƙwanƙwasa ma Allah ƙofa, Allah bai buɗe masa ba, ghayr mumkin. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Wasu za ka samu hata sallar ashan ɗin suna jan ƙafa, ba sa yi. Ana lisha buk sun fita. Shedan ne kuma ke angiza su, ko ba abinda suke illa surutu da hayaniya kawai. Ramadan ya zo, alkhairi Allah ya koro maka, ka koro maka yi asham din kana shauni. In ya tafi ya tafi. Kuma kar ku manta hadisin da muka faɗa, annabi na cewa Allah wadan duk wanda Ramadan zai zo ya wuce bai yi abinda Allah zai gafata mishi ba, Allah wadan wannan mutum. Allah ka ba mu kiyayewa. Aya ta gaba. Wala tahinu fi ibtigha'il qawm, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. وكان الله عليما حكيما. ولا تهنوا في ابتغاء القوم ان تكونوا تعلمون فانهم يعلمون كما تعلمون الايه. Dudde ayar tana cikin siyakin fagen fama ne ko kuwa? Allah ce kar ku yi shauni, kar ku yi ƙasa a gwiwa, kar ku yi marotanci, kar ku kasa wajen bibiyan abokanan gaba duk inda suka bi su. Kun gane? Ma'ana idan kuka yi yaƙi a fagen fama, farautar ku suke, kuma kuna farautar su, to kar ku yi ragwanci fifti ga'il qaum wajen kai hari inda suke. Saboda in takunu ta'lamun, in kuna jin kuna fama da jin raɗaɗi ne, kaga bai ce ta'lamun na sani daga al'alam. In kuna jin kuna da ciwo a jika ko kuna jin rauni da su, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, su ma ai suna jin ciwo din yanda kuke ji. Bambancin ku wa tarjuna min Allahi ma la yarju, ku kuma ai akwai abin da kuke kauna daga Allah abin da ba sa kauna. Su suna yaki ne fi sabilil taghut, ku kuma fi sabilillah. Faqatilu awliya ash-shaytan, saboda in kuna jin raɗaɗi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, sannan kuma kuna kaunan lada ba karamin lada ba daga Ubangiji irin abin da su ba sa kauna. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya tabbata aliman masani ne, hakiman kuma gwani ne. Aya ta gaba. Inna
أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. شكرا. واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. الآية مومك سوكر مكا كدوبا إنا موني أنزلنا مك سوكر كومك سوكر نعم وش هاوسة شي مك سوكر كومك سوكر لا مك سوكر دي دومين قرآن يكن زودا أنزلنا دكما نزلنا ونزل الكتاب إذن الله يتشي أنزلنا توسوكر واكينا أدنقولي أن دوكو قرآن لغلوه المحفوظ أكا كاوشي سمن دونيا أوتر رمضان كينا كينا أن دوكو شيني بلوك أدنقولي أتوري تو شيني أنزل أما إني يتشي نزل تو دغا سمن دونيا زواغ منزن الله أحنكلي أحنكلي شيني نزل كينا تو دول حوصة تشنزا أنزل سوكروا نزل سوكروا in piecemeal hankali hankali kun gane ko kuma duk abinda kamar mai tashi yana nufin mai abinda mai tawake to anan Allah ya ce mu muka sauka zuwa gare ka littafi bil haqqi da gaskiya li tahkum bin zbarak domin kai hukunci tsakanin mutane bima araka Allah da irin manuniya da Allah ya maka mana Allah ya sauka ma qur'ani dan kai hukunci bisa jagorancin ubangiji mana ya rasul Allah ga hukuncin ga yanda yake shine ma araka Allah wala takul lil kha'inina khasima akul ka zaman to khasima mai bada kariya ga kha'inai macuta ya faru inda wani yayi zalunci ya zo gun annabi yana son annabi ya dauki gaskiya ya ba mara gaskiya Allah ce akul kai haka ba zai yin ba ai amma bari mu da kijuji dan a ji karan gasar ma ne mana idan manzo Allah aka ce kar kai kuma ka san ba zai mutun da shi wahayi Allah ke masa to ashe mu fi kamata mu shiga taitayin mu kenan wastaghfirullah ka nemi gafar Allah inna Allah lalle Allah kana ghafur rahima ya kasance mai yawan gafaran rahima mai kuma jin kai manzo Allah aka ce nemi gafara wani zunubin yayi Allah ya gafarta masa ma in yayin to amma kace ne mai gafara ashe in annabi an ce ne mai gafara to mu ne awwalu ma yajibu neman gafara ko ba haka ba shi ma'sumi ne Allah ya kare shi rasulun karimun ma asaqatu rabbahu bai taba saban Allah ba mu kuma mun samu kuma har da muka samu kuma to ashe istighfari dole ne mu naci kuma istighfari falalsa ba kadan bane as-samarqandi yana cewa wanda Allah ya bashi abu shida Allah ba zai hana mishi abu shida ba bazan kawo su duka ba mahallin shayar zan fada yace duk wanda Allah ya bashi wani istighfari to wallahi Allah ba zai hana mishi gafara ba kuma in ni kana istighfari me ma'ana istighfari wai neman lullubewa zunubin nan Allah ka rufe shi shikenan sai rufe ba wanda ya sani sirrin ubangiji kenan wanda kuma Allah ka suta mai Allah wanda kuma Allah rufa ma asiri kace kai sai kai kaza to ka tona maka kanka asiri kun gane ina karantawa a wani littafi kwanakin baya ko shekarun baya a Makka ana ungushar al-Mansur bayan sallar asubai sai naga sun liƙe takaddu takadda ta farko tana magana akan falalar istighfar sai na karanta aka ce wata ran Imam Ahmad ibn Hanbal ya fita da awa kun san Ahmad ibn Hanbal mutum ina ne mutum Baghdad ne a lokacin ya girma ya ba shekara 70 baya ya dawo daga tafiya ya zo zai wuce zuwa gida sai ya biya ta wani kauye magarba ta yi bai san kowa a kauyen ba ko ma lalle bane su san wane ne shi Ahmad ibn Hanbal imamu dunya
fi ta'a waddin wassunna. To da ya sallah, Lisha ta zo ya sallah sai ya gaya wa mai kula da masallacin shi, da Allah bawan Allah, ni ba ko ne, ko za ka ba ni dama na kwana a nan na wuce ci, a malam bai yadda ba. Yayi juyin duna mutum ya ce ka gaba mai yadda ba, odar da aka bani ba ma barin wasu kwana a masallaci. Ya gaji bisa lokacin da kawai ya kwanta ya fara bacci ba, sai mutum ya fara jan Imamu Ahmad da kafa. Ana cikin wannan sai ga wani mutum mai sana'ar biredi ya zo wucewa. Sai ce kai menene? Ya ce wannan bawan Allah ne yana son na bashi dama ya kwana a masallaci, kuma mu ba tsarin mu bane, ba mu yadda ba. Ya ce baka kallon shekarun shi? Sai ni oda nake cika aiki ko? Sai ce to bawan Allah ya gama Imamu Ahmad bai san shi ba. Ko za ka zo gidana in dai magana kwana ɗaya ne ka wuce? Ba za mu je gidana. Ya ce shi ke nan ko? Bai san babban baƙo yayi ba. Suka tafi gida, Imamu Ahmad ya kwana gidan mutumin, ya ba shi abinci, ya mutunta shi, ya karrama shi. Can sai Imamu Ahmad ya lura mutumin cikin dare, sai ya ji mutumin ya miƙe, yana ta ibada, yana ta yawaita istighfari. Yawaita istighfari, Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, astaghfirullah. Da safe sai Ahmad, su magabata ma kana son ka burge su, su ga alamar dan Allah tare da kai. Ba duniyar ka ba, duk abin da ka mallaka shakulatin bangaro ba su damu da shi ba. In kana son su zabura, su ga riko da addinin ka ba na wasa bane, dan su san shine hakikanin fagen gasa din. Sai ce bawan Allah yana tambayar musu, je naji kana ta istighfari. Sai ce ai malam, ina istighfari, ina tawassuli da istighfari ne Allah ya sa na ga Ahmad ibn Hanbal. Bukata ta biya? Ya san shi ne? Ya Allah. Sai ce ana Ahmad. An ta hujji ana Ahmad. To kaga zai mamaki, amma wancan mutumin kai amma ya sara ko. Yace ina istighfari ne, ina tawassuli, Allah ya sa an ga bawan Allah nan. Alkhairan sa malam ya game duniya. Ka duba. To me yasa yace to ni ne Ahmad? Kada sai kyale shi. A'a, ba daidai ba ne. Ya gaya mai tunda Allah ne ya bayyana lamarin ai. Karka ce a'a tawadu kar kamar yana kura kai. A'a, yace ana Ahmad ibn Hanbal. Sai rungume shi, sai gaisuwa daga nan sai muwassala. Ina muhallin shahid falalar istighfari. Na fata an gane ko? To istighfari kuma za ka yi mahatta ma wani. Ko kuwa misali za ka ce Allahumma ighfir li abi, mahaifi da ya rasu. Allahumma ighfir li ummi wa ighfir li ikhwati wa abna'i wa haka wa ighfir li jirani maqabtana. Misali kai musulmi ya gafara gaba daya, lallai kar mu sakaci da istighfari. Allah ce ka nemi gafaran Allah, lallai Allah ya kasance mai yawan gafara ne, haka ne mai jin kai. Indana waqt, to iqra. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. شيغابا يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. الله يجي ولا تجادل عن الذين كركو دنگا بعد كاريا غوطن يختانون أنفسهم waɗanda suke kha'intar kansu. Lallai Allah baya son man kana khawanan, duk wanda ya kasance mai yawan kha'inci, athiman mai yawan laifi. Malaman dalilin saukara sun ce ta sauko ne akan wani mutum mai suna Ibn Ubayriq. Ibn Ubayriq ya je ya ɗauko abu wanda yake ba nashi ba. An ce zani ne wanda ke da gari ciki, garin ne yake sha'awa.
kuma zanin ya dan bule sai garin ya dinga zirarowa bai sani ba har zuwa gidan shi da yaga asiri zai tono sai dauki wannan kayan sata sai kai gidan wani bayhude ya jefe shi da laifi an gane ko to sai dangin shi ibnu ubayr suka zo gumin zan san cewa a bashi kariya a dai kare yawa kun gane to musulunci ba haka Allah ce wala tujadil an lafansu kar ku ba da kariya ga waɗanda suke kha'intar kansu li'annahu khana nafsu bi sariqa kuma da aka zo aka bi wato kafar garin sai ta kai inda sata ta tabbata asirin sai to Allah ce kar ka yadda ka ba da kariya ga waɗanda suka kha'inci kansu kenan ana koya mana wanda ya laifi na barna na cutar da kudin gwamnati kudin al'umma kada dan kana da kaso ciki kace ba komai ayi rufa rufa haramun ne ka tuna wannan aya din an gane wani ka zo mu yi kaza a dibi kaza daga cikin diplomacy kana da kaso kaza wanda ka san haka na yi wa daiwa ayo kace a ba zan yi ba na gwammace in hakura da talauci in ma talaucin ne in yaso a ce ai kai ba za ka yi arziki ba to ai ba shine arzikin ba kar ka ba da kariya ga waɗanda ke kha'intar kansu Allah baya san duk wanda ya kasance khawanan mai yawan kha'inci athim mai laifi yastakhfuna minan nas suna laifi amma suna koyewa mutane dan kar a gane su amma wala yastakhfuna min Allah ba sai su koye ma Allah ba kaji wannan magana yastakhfuna minan nas suna abun a boye kar a gansu gabar mutane ba mu ganka ba lokacin da kai a boye amma Allah boye gare shi ba Allah ka sturta mu an gane wa huwa ma'ahum Allah na tare da su su mabannata din idh a lokacin da yubayituna ma la yarda min alqaul lokacin da suke yin zancen sirri shi ne yubayitu duk abin da kai da dare ana kinsa tabiyiti lokacin da suke kuskuskus eh mazo na wuri kaza ai kaza ga inda za a zaben nan a murde shi kaza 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 Allah ya ce duk mun sani abinda suke ma la yarda abinda Allah din bai da mana daga zance wa kana Allah Allah ya kasance bima ya'maluna muhita Allah a kewaye yake da su duk su kare Allah ya kewaye su da wanda suke kuskuskus a ci mutuncin wani a kashe wani a yi kaza a murde kaza dukiyar marayu a ci Allah ya ce ku je ku boye ku yi a boye amma Allah ya kewaye ku da duk abin da kuke yi ya muku talala mai kamar sake ne muna roƙo Allah kuma ya kare musulmi daga irin wannan hali saboda hali ne na kafire da miyago duk abin da kai kokari ka same shi ta hanyar haram wallahi da kai hakuri innaka ne zai zama ka Allah kuwa duk halal indai an rubuta naka ne kwantar da hankalinka to sai dai wa kana al-insanu ajula mutum mai gaggawa ne abinda ba a rubuta naka ba ta bakin wani yake cewa in duk ganyen garin ku danginka ne wallahi ba za ka same shi ba eh ka gari ganyen garin ku a ce duk danginka ne ba wallahi ba za su baka ba daga ƙarshe na karanta labarin wani mutum ko mutane uku Allah ya sauko da ruwan zinari mutane uku ne makwabta gida na farko na tsakiya da na ƙarshe kuma dukkanin su sai Allah ya saukar da ruwa na zinari amma sai gidan farko ya samu da yawa sai Allah ya tsallake gidan tsakiya bai bashi ba ko tarfi wancan sai bashi shi kaga ya tashi da talauci a tsakanin arziki biyu sai suka fahimci a ai bai san ba suka ji to ai zumuntar makwabtaka ta tilasta mana masa karo karo da karo karo giwa tafi dangi haka suke cewa haka bawashe ya ce wai giwa karo karo aka yi kuma aka bada ya curce a fadin bawashe amma aka ce da aka tara mai har ya fi su yawa zai zauna ya ci duniya da tsinke sai Allah ya karɓi ranshi to shi kaga hikimar kenan
La ilaha illallah. Ajalin ne ya zo ba nashi bane. Yanzu sai su yi karo karon rai ko? Ba zai yiwu ba. To da haka muna roƙo Allah ya ba mu kana'a. Mu haƙura da abin da Allah ya ba mu inda ya aje mu haƙura da shi. Me ya kamata mu tsaya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر